Wannan rahoto an gabatar da shi ne domin sanar da al'umma abin da ya faru a yankin Shiba, ba don nuna goyon baya ga wata ƙungiya ko adawa da wata ƙasa ba. Harin Isra'ila ya jikkata mutane uku a Shiba, garin tsohon shugaban ƙasa Michael On a ƙasar Lebanon. A yau Shiba, wani gari da ke kudu maso gabashin ƙasar Lebanon, ya gamu da hare-haren ƙasar Isra'ila, wanda izuwa yanzu rahotanni suka bayyana cewa harin ya jikkata mutane uku, wanda ake kallon farmakin a matsayin wasu matsanancin rikici wanda yake da alaƙa da iyakar ƙasa. Rahotanni da kafafen watsa labarai na ƙasar Lebanon sun bayyana cewa waɗansu makamai masu linzami wanda ƙasar Isra'ila ta harba sun faɗa garin tsohon shugaban ƙasa Michael Aoun, wanda izuwa yanzu aka tabbatar da hare-haren sun jikkata mutum uku. Wani mazaunin yankin ya bayyana wa manema labarai cewa muna cikin gida sai muka ji ƙasa ta girgiza, alamar ƙarar waɗansu abubuwa sun sauka, yayin da tagogi da gilasai suka farfashe. Sojojin ƙasar ta Lebanon sun bayyana cewa an tura jami'an agajin gaggawa zuwa yankin da lamarin ya auku, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike akan irin nau'ikan makaman da aka yi amfani da su a yayin farmakin. An bayyana cewa wannan hari ya zo bayan karuwar tashin hankali tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Hezbollah, yayin da dukkanin ɓangarorin guda biyu ke zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka kulla tsakanin ƙungiyar da ƙasar ta Isra'ila a farkon wannan shekarar da muke ciki. Sai dai masana a fannin tsaro sun bayyana cewa irin wannan takaddama tare da hari ka iya jawo wani sabon rikicin a cikin yankunan kudancin ƙasar ta Lebanon. Musamman kuma idan aka ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare a wasu yankuna da suke da ƙarfi gurin gabatar da siyasar ƙasar ta Lebanon, musamman irin wannan farmakin da aka kai a garin tsohon shugaban ƙasar ta Lebanon Michael On. A ɓangare guda, gwamnatin ƙasar ta Lebanon ta yi tiri tare da Allah wadai da wannan farmaki, tare da yin kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan ta ɗauki mataki akan ƙasar Isra'ila domin gujewa ci gaba da karya irin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta wadda ke gudana a halin yanzu. An bayyana cewa wannan hare-hare sun zo awanni kaɗan bayan da shugaban ƙasar ta Lebanon Joseph Aoun ya yi wani kira akan cewa dakarun sojin ƙasar ta Lebanon su kasance cikin shiri domin mayar da martani ga rundunar dakarun sojin IDF na ƙasar Isra'ila a dukkanin wata takaddama da ta ƙara ɓarkewa tsakanin takaddamar da ke faruwa a yankunan kudancin ƙasar ta Lebanon, wanda shugaban ƙasar ya zargi ƙasar Isra'ila da laifin mamaya da cin iyakokin ƙasar ta Lebanon. Majalisar Ɗinkin Duniya da tun a karon farko ta yi kira akan ɓangarorin guda biyu su tabbatar da kasancewa cikin lafiya, ma'ana su gujewa abin da zai kawo tada rikici domin gujewa sake ɓarkewar rikici a cikin yankin. Wannan rahoto an gabatar da shi ne domin faɗakar da al'umma abin da ya faru a yankin Shiba, ba domin nuna goyon baya ga wata ƙungiya ba ko kuma adawa da wata ƙasa.